Assalamu alaikum jama'a. It's your boy Arewa Moto YouTube. Wannan bidiyon ga gayu ne, gayu ne wanda suka samu rayuwar su zafi, wanda suka samu rayuwar su ƙarya da tashi hankali, wanda suka tada ma kansu hankali su a dole sai sun ƙarya, sai an rike iPhone X, sai an sa sandi, sai an sa Gesna, sai an sa takalmin 50,000. So this video is for you. Kan Allah ku ji kuma ku gyara. Ai wannan karama ce. Baka da kuɗin wani amma sai ka sa kayan wani. Allah ya baka kuɗin Tecno amma ka iPhone X kake so, kai ga ka kan Steve Jobs ko? Kafafuwan ka an yi su da murzawa amma kai dole sai ka hau sandi. A dole dai a ce kai dan hutu ne da fatan ka kamar bayan kada. Kuma kawai shafa ya san dai kai dan wahala ne amma kai dole dan ƙarya, sai ka sa wannan motar, sai ka sa wannan waya, sai ka wannan motar, sai ka rike wannan waya. Bayan rayuwar ka ta gina ne akan to amma kai a dole big boy dan gidan manya. To ba ku san wani abu ba, shi fa hutun nan baya munafunci. Kana yin shi sai ya nuna, kana hutu sai hutu ya nuna a jikinka. Kai ba tallan faro kake ba amma ka wata ɗaya kullun da goran faro a hannunka, baka sha baka badawa a sha. Ka riko ta kai kana tafiya kana kumbare kana wani ɗaga ka faɗa sai ka ce an watsa mun biri ruwan sanyi. Duk dai dan a ce a wancan gaya yana huta, mahaifinka ya saka maka suna Haladu, kamai da kai sunanka Haidar kai dan big boy a jebo. Kana samun yan canji, kana buga me kun ka taimaka wa iyayenka, kai kula iPhone X kake tarawa, ka tanga gidan ku can. Wallahi aka kunna wakan DJ AB aka kunna kusa da ita sai ta zube. Kana mai yarinya magana, kana lashe baki sai ka ce karan da aka baka shi. My name is Yusuf Ahmad. My name is Haidar. Haladu fa sunanka. My name is Haidar and I grew up in the United States of America. Ka tashi a unguwar Haladu. I grew up in the United States of America and I love pizza. Baban ka bai taɓa ganin pizza ba, gidan ku ba a taɓa cin pizza ba. But I love pizza, is my favorite and I love this burger. I love burger. Why, brother? Why must you lie? Why? And by the way, please y'all should follow my YouTube page. YouTube, ku bi na YouTube. Duka makata kai ne. Nobody ba aje bata sun kaɗan ne aje. Ka girma kana fama kana rarrafe a cikin kwata, kana rarrafe cikin tabo, cikin ruwa, cikin rana, kana fita waje. Baka taɓa ganin remote ba ma lokacin maybe. Gidan ba TV ba mota ma kai. Wallahi I tripped and fall over at the remote control. I'm very stupid. Ka tashi ka gyara yau ka tan uban ka shi ya maka